Ina son in ƙara bada shawara a yi jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa wannan ita ce mafita a gare mu ita ce za ta taimake mu kuma ita ce hanyar mu wanda duk yake jin shakka na ce ka cire shakkanka idan an taba ka ka kare kanka idan ba za ka iya karewa ba ka gaya mana mu za mu kare kanka jiya na fada wanda duk ya so a zauna lafiya za a zauna lafiya wanda duk bai son zaman lafiya za mu koya masa yadda ake zaman lafiya idan kana tunanin ba za mu iya ba minista kawai kai wani babban dan koranka commissioner kudi kawai yayi a jahar ka ni ma nayi banda duk zan yi magana a kanka na zauna office na san yadda yake na san kuma kai ba commissioner kudi kai ba wanda ya rike commissioner wanda yake governor a lokacin shi ya rike abin shi mun san abin da kai kuma za mu fada gaba amma yanzu zan bari sai wurin campaign saboda haka da kai da wannan babban dan koran naka shi ma ya gaji ya munafinci mutane kai ma zai munafince ka halinku ya zama iri daya kuma Allah ya tuba ku tare ku yi yadda kuke so kuma Allah ya tarkata ku ya bada ku ya sa ku a wani wuri domin jama'ar jihar Kaduna su samu maslaha saboda haka ina so in fada cewa minista kai kawai ko shi commissioner kudi yayi kawai ya samu power aka kwace gidajen mutane babanmu kakanmu wanda uba yake a wurin shi malami yake a wurin shi ya watsar da gidajen shi ya watsar da kayan shi ya sa shi kuka wannan ita ce sanadiyar rasuwarsa wannan mutumin bayan shi ma an yi ma wani shi ma an mun ci gaba da campaign akwai dan jihar Kaduna daga kudancin Kaduna shi ma an yi masa exactly irin yadda aka yi ma Joseph Bashir Sambu a wurin campaign za mu faɗi waye za mu kuma faɗi me aka yi masa domin kai ka san cewa jihar Kaduna ba ta zalimai bane jihar Kaduna ba ta mai yaudara bane ba za mu yadda da wannan ba kuma za mu dauki mataki abinda nake so in ce anan dan fawa ka samu kawai a minista kai yadda kaga dama ina ga governor a yau wallahi komin girmanka a jihar Kaduna ko kai ka yanke ma kasa cibi a jihar Kaduna in nace kada ka zo Kaduna wallahi ba za ka zo ba in nace kada ka fita daga gidanka wallahi ba za ka fita ba in nace a rusa gidanka wallahi yanzu za a rusa amma mu ba a zalimai bane ba mu gaji zalunci ba amma idan kana so mu jaraba kafin ka rushe gidan mutane to za a fara da gidanka in kana ganin ba za mu iya ba to ka jaraba ka gani ka ci gaba da abin da kake yi kuma in Allah ya so ya da zamu nuna maka mun san karfin shugabanci mun san yadda ake mulki mun kuma san yadda ya kamata mu tafiyar da mutane waɗannan su ne dan jawabin da zan muku a yanzu sauran jawabi za mu fita campaign idan mutum ya yarda cewa uwar shi ita ta haife shi ya yarda uwar shi ta haife shi idan mutum ya yarda uwar shi ta haife shi idan mun fita campaign dan Allah ya jefe mu in mun fita campaign dan Allah ya fasa motar mu in mun fita campaign dan Allah ya kona motar mu in mun fita campaign ya kona gidan mu wallahi duk wanda ya wannan abin wallahi za mu rama ba gudu ba ja da baya